Malam mai tambaya ta farko yake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu malam. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ya ce malam, mahaifiyata ta kasance ba ta da buri da ya wuce ta je aikin hajji, saboda haka tun ina yaro na ɗauki ƙudurin insha Allah sai na cika mata wannan burin. Ina roƙon malam da sauran al'umma su taya ni da addu'a Allah ya bani iko. Sai yake cewa tambaya a nan ita ce, Allah ya baka iko kuma ya baka ikon cika wannan buri na kai mahaifiyarka aikin hajji. Wanda ma duk yake da mahaifiya shi ma Allah ya bashi daman wannan din. Ya ce tambaya a nan ita ce, ya halarta na biya mata ta je ko da ni ban je ba? Kuma idan ba ni da ikon biya mata hajji, ya halatta na biya mata umra da farko? Idan Allah ya hore mun sai na biya mata aikin hajjin daga baya? Na gode, Allah ya saka da alkhairi, a sha ruwa lafiya. Wannan tambayansa double ne kenan. Ka masa gata double tambayoyi kenan. Na farko ina yaba maka akan manufa da kake da shi na kai mahaifiya aikin hajji da buri da take da shi na akai ta aikin hajji. Allah ta'ala ya taimake ka akan wannan kyakkyawan manufa. Duk mai wannan manufa Allah ya taimake shi, kuma ina maka albishir insha Allah ta'ala ba za ka bar duniya ba sai ka cika burinka. Magana akan wa ya dace ya fara zuwa, kai ko ita idan arzikin naka ne. An yi tambaya zuwa ga lajnatud da'ima lil buhuthil ilmiya, wato permanent committee na fatwa na ƙasar Saudi Arabia, wanda manyan malamanmu sun zama members a ciki ko shugabanni irin su Sheikh bin Baz rahimahullah, su Sheikh Bakar Abu Zaid da makamantansu duka sun zauna a wannan kwamiti sun yi aiki. A cikin jerin fatoyin sun yi magana akan masail da ke da alaka da aikin hajji a volume na 11. Wannan fatawa sun amsa ta kaman a shafi na 70, cewa taimakawa iyaye su je su yi aikin hajji al'amari ne mai muhimmanci, kuma al'amari ne da ake kusantan Allah da shi. Amma idan shi mutum kashin kansa bai je ba, to shi zuwansa na farkon wajibi ne. Su kuma a lokacin tun da ba su Allah ya ba wa kudin zuwa din ba, to su a kansu ba wajibi ba ne. Amma shi da aka ba wa daman wajibi ne a kansa. So ala ayi halin duk tausayin iyaye da mutum yake da shi, idan Allah ya kaddara kudin kujera kaza ne sai kai kake da shi, to kai a lokacin ya wajaba a kanka, amma su bai wajaba ba. Kuma a ka'ida ta shari'a ana fara gabatar da abin da ya wajaba akan wanda bai wajaba ba. Kuma daga cikin dalilai ai Allah ce mana yayi walillahi alan nasi hijjul baiti man istata'a ilaihi sabila, kaman a cikin suratu Ali Imran aya ta 97. Allah ta'ala ya ce walillahi alan nasi, Allah ya wajabta akan mutane hajjul baiti ko kuma hijjul bait a bisa ga kira'o'i, sai ce manistata a ilaihi sabila ga wanda ya samu iko. Tambaya a nan yanzu, kai ne ka samu iko ko babarka? Kai Allah ya bawa. So ala ayi halin wajibcin a kanka yake ba a kanta yake ba. Sannan na biyu, ikon nan da aka ce an ba wa mutum, hadisai da dama fa suna nuna wajibcin aikin hajji ba wai wajibi ne kaɗai ba, a'a da gaggawa ne. A ƙa'ida idan mutum musulmi ya fahimci wajibcin aikin hajji, a ƙa'ida sai ya je aikin hajji gabanin ya tunanin gina gida, balle maganan sayan mota. A ƙa'ida in mutum ya san wajibcin hajji, muhimmancinsa ya fi muhimmanci akan gidan da za mu shiga, gidan farko a duniya da za mu mallaka, kuma wajibcinsa ya fi motar farko da za mu shiga a duniya. Amma a yanzu mutane da ba sa damuwa da wannan, sai an fara gida an yi mota, wani ma ya je karaye ya dawo da satu sai daga tunanin tukunan bari ya je ya yi aikin hajji. Hadithi na fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam ce mana yayi ajilul khuruja ila makka fa inna ahadakum la yadri madha ya'rudu la min mardin aw hajatin. Hadithin iya cikin sahihul jami, hadithi na 3990. Fiyayyen halitta ya ce ku gaggauta fita don aikin hajji, ku gaggauta, ya ce ajilu, ku yi da gaggawa ba da jinkiri ba, ku gaggauta. Sai ya ce ɗayan ku fa bai sani ba me zai bijiro masa a rayuwa, akwai rashin lafiya, akwai kuma wata bukata.
kana da lafiyan ka kiyin ka ce sai ka yi gida, ka yi gidan, ka yi motar, kuma sai Allah ya jarabe ka da jinya ba za ka iya zuwa ba. Ala ayi halin suka ce taimakawa iyaye muhimmi ne, amma lokacin da kai Allah ya bawa kudin zuwa din, to a wajibi ne akan ka, su ba wajibi bane akan su, kai da Allah ya bawa daman ne wajibi. Don haka farillan aikin hajji mu gane da gaggawa ake yi. Yanzu ga mutum wani sai ya yi kuɗi, ya gina gida, ya yi shago, ya yi motoci, sai ya ce to yanzu kan Allah ya kira mu. A'a, kar a yi wa Allah zuki ta malle. Yanzu dai kaga dama ka yi wa Allah biyayya, ba sai yanzu ya kira ka ba. Inda yanzu ne ya kira ka, to a shekarun baya mu samu kayi ta biyan kuɗin, Allah bai kaddara ka samu ba. Ba za ka iya gane ni'imar zuwa hajji ba har sai ka gane ni'imar da Allah ya sauwake mana mu 'yan Najeriya na muje mu. Akwai kasashe da dama mutum zai shekara 20 da kudin aikin hajji bai samu daman zuwa ba. Karantarwa da ne a jami'ar musulunci ta Madina, akwai colleague dina da shekara ɗaiɗai tun 2014 zuwa yanzu shekara 10, iyayensa asali 'yan Aljazair ne, Algeria, shi kuma iya da jinsiya nationality da turai Ingila. A shekara 10 nan babu ƙoƙarin da bai samu mahaifiya da mahaifi su je ba, ya rasa. Ya hada kudin yayi komai, amma duk shekara kaman pool ake yin akai sai a ce ba su samu ba, saboda kujera ake ba. Mu kuma a kasar mu sai Allah ya kaddara sai talauci ya zama mana rahama ta wata hanya. In aka bada kujera 100 ba ta ma karewa. Amma wadancan kasashen mu fa population din musulmai a yanzu a nan kana magana mutum miliyan 100 ne da 40 ko abin da ya ka bada haka ko da 50, Allah shi ya san dade. Amma duk da haka kujera 100 sai ta gagara kariya. Amma an kaje irin su Turkiya, su Malaysia ba su wuce 50 miliyan ko 60 ban ka ba su kujera 500 ba za ta kare. Mutum sai ya zauna a layi shekara 20 ba a samu an karbi kudinsa ya je ba. So wannan dama Allah ya bamu mu yi kokarin aiki da ita. Tambayarsa ta biyu, shin idan ya samu daman ana iya fara umra gabanin haji ko ba a farawa? Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymin Al-Wahibi At-Tamimi rahmatullahi alai ya yi magana akan matsalolin da ke da alaka da wannan a cikin volume na 7 a littafinsa na Sharhul Mumti ala Zadul Mustaqni. Ba ma nesa ba, daga shafi na 9 ya fara magana akan wannan matsala, cewa ya halatta ka fara da umra gabanin hajji, ko kai kanka ko mahaifiyarka babu damuwa akai. Hujja mafi karfi shine fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam shi ma da umra ya fara gabanin yi hajji. Sanda ya umra tukunna Allah ya bashi daman yin hajji daga baya. Na biyu kuma yace a magana mafi inganci sabanin fahimtar mu shine umra fa sau ɗaya a rayuwa ma wajibi ne. Sau ɗaya a rayuwa wajibi ne. Yace na farko Qur'ani ya nuna da Allah yace mana wa atimmul hajja wal umrata lillah. Ai ba hajji kadai ba, sai ce wal umra. Cika wannan umurni Allah ya tunda ya umurnin a cika hajji da umra, ai asalin umurni wajibi ne. Wannan zai zama Baqara aya ta 196 kenan. Baya ga wannan hadisi da muka sani mashhuri na biyu a 40 hadith na buniyal islamu ala 5: shahadati Allah ilaha illallah wa iqamis sala wa ita'iz zaka wal hajj. A cikin hanyoyinsu akwai hanya ingantacciya da ta ce hajji da umra. A nan wasu suke cewa yin umra ɗaya a rayuwa shi ma rukuni ne a rukunan musulunci. Shi hajji ba fa wajibi ne kaɗai ba, rukuni ne. Umrar ma dogaro da wannan hadisin rukuni ne. Hadisi ɗaya ne yake nuna cewa umra ba wajibi ba ne. Magana mafi inganci hadisi ne da'ifi jiddan, ba a kafa hujja da shi. So ala ayi halin ya halatta ka fara da umra gabanin kai hajji, kuma sau da dama yan uwa haka ne. Arama da wanda ya ka samu dama a rayuwa, umra ka fara ko hajji? To ka ji arama manyan mutane. Shi ya ce da hajji ya fara, amma dai fiyayyen halitta khatamul anbiya shi ya fara da umra din ne. Sau da dama kuma mutane umra suke samun dama su fara gabanin hajji. So duk wanda ya zo maka a farko sai kai aiki da shi. Kuma aka je hajji ma ana yin umra. In tamattu'i kai wanne ka fara? Umran ka fara. Tukuna ka zo kai hajji kuma kai tamattu'i. Maybe kuma tamattu'in kai. Sashe da umran ka fara. A to kenan yanzu na kamo aran ma, ni ma yanzu na kamo aran ma da dan da barbaruna. Alhamdulillah. To da umra ka fara kai ma. Alhamdulillah. Shikenan. Wallahu ta'ala alam. Bismillah ustaz.